Gaskiya ne yana kashe mutane kuma suna cire kodarsu su siyar da shi naira 25,000. Wannan yaron da kuke gani ɗan shekara 16 zuwa shekara 17 shi ne ya faɗa wannan maganan a lokacin da aka kama sa. Aka tambaye shi me kuke yi da mutane in kuka kama su? Ya ce in suka kama mutane suna zuwa su kashe mutane su kuma cire kodarsu ma'ana kidney nasu kenan su siyar da shi akan kimanin naira 25,000. Subhanallah. Naira 25,000 akan kidney din mutum. Abin da kadai suke bukata kenan in sun kashe mutum za su cire kodansa su siyar da shi akan kimanin naira 25,000. Aka tambaye sa a ina kuke yin wannan abin, ya faɗa kuma ya ce in suka samu nasara suka kama mutum a cikin gaggawa suke yin wa'annan ayyukan su kashe mutum su cire kodansa kuma su sayar da shi naira 25,000. Amma mu saurari bidiyon mu nasa mana a inda shi yaron yake faɗawa mutanen da suka kama su. All the people wey una dey carry, abeg let me on the light. Make I hold am. All the people wey una dey carry, where una dey carry dem go? We carry them go Ayo boy Joshua. We go and kill them there. If una kill dem, wetin una dey comot for their body? Their kidney. Their kidney. Yes. Who una dey sell kidney for? It's one man like this. How much is he buying? 25. 25,000. 25,000 for kidney. Carry your hand down. 25,000. You keep person sell kidney for 25,000. It's not like kill them. It's my Oga like killing Who is your oga? them. Oga Sunday. Where is he staying? He say that Ayo boy Joshua. Ayobo. You know your house? Yeah. No, I don't know your house. So Allah ya sa mu dace. Yanzu kun ji akan naira 25,000 su ba wani abu bane a gare su dauki ran mutum saboda su cire kodansa su siyar naira 25,000. Allah ya kare mu da irin wa'annan mutanen, Allah kuma ya nesanta mu da su.